Yayin da zaƙaƙƙun manazarta suka jajirce don ganin sun inganta ku da ƙayataccen abin kalla, Tristafin Production Azare ta zama gwada ta fasahar mai cike da kilkili kan gwadaben ma'ana. Iziyada Uba Alhaji Mubi ke gabatar muku da wanda ke so, wanda ke so. Mahadi! Wanda ke so. Labari na mai izina kan wata budurwa da aka zaba mata maraici don samun kyakkyawar mafaka a rayuwa. Wanda ke so. Akwai wani dalilin da ya wuce cin amana da zalunci munafuka? Yalla sai idan ka ji abin da ka aikata zai taimaka maka a wajen aiki. Kuma me yasa aka sanar da kashe mun mahaifi? Sai da na sanin kasancewar ki a matsayin ki na mahaifi. Wanda ke so ya kunshi makirci, cin amana, da wani barayin kuma cike yake da bahaguwar soyayya. Wanda ke so ɗauke yake da sababbin fuskoki masu goshin nasara irin su Adamu A. Bagaji, Ibrahim Yusuf, Umar Adamu Kima, Rashida Bauchi, Jidda Jos da dai sauransu. Shiryawa Uba Alhaji Yusuf, ba da umarni Imrana T. Dayyab, Aira. Assalamu alaikum. Dan Allah dan maka mun maka da shi malam. Bismillah, ai ruwa baya hada fada harin ma. Ruwa ai baya hada fada. Ga kamfani gare mu gabanin ruwa mu mai a cikin jihar mu sun zo domin su taimake mu. Wannan wani ba ma ne kashi kashi ma da dan tano mai dadi. Aba malam, yanzu kai ji labarin da ake yi bai taɓa zuwa kunnan ka ba. Wannan labarin kenan. Labari dangane da mu mai stable wata ba. Shin wannan wani gagarumin kamfani ne? Ai yace kusa ba ne sa cikin unguwar dan kawo. Daura da makarantar baba wada sannan muna da kayan ma'aikata masu yau zan waje kamfanin mu kamfanin da ba irin sa sun zo su taimake. muna da branch mu a makaranta da jerin shagunan hamu. Daura da baba shi kafinta muna sai da lamina kamar haka. Cola, Sam, Exotic, Fanta, Mountain Dew, Coca-Cola, Lacasera, Bobo, Ilista, Seaweed Beach, Pepsi, Monster Energy, Happy Hour, da kuma Chivita, da kuma sauran su gaba daya. Dan neman ƙarin bayani, cikin mu a nan waya kamar haka. Kamfanin ruwa mu mai zamani mu bi jama'a.
gaskiya amarya kin iya girki. Ko? Allah. Na gode. Ya Ina Allah. yake yayi daɗi sosai. Duk kana na san an goya isa. Ni wani yadda nake fita tare da Allah. Allah. Dukkan godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda bisa ikonsa da kaddarawa sun tara mu a wannan wuri. Kai ango, abin da nake so na faɗa maka shi ne wanda yarinya amana ce aka baka kuma ka rike ta amana. Dukkanin abin da ka san za ka iya mata na kyautatawa daidai karfinka. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisinsa ya ce dukkaninmu masu kiwo ne kuma kowa za a tambaye shi yadda ya gudanar da nasa kiwon. Don haka ina horonka da kasance mai adalci a gidanka. Hajiya Fatima ko kina da abin da zaka ce masa? To ni dai wani da abin cewa nan to shi ne da kan shi ya ji hajjara da rike mijinta amana saboda shi aure da kike gani wani abu ne. Idan kika ɗauke shi ta sauƙi na kare su ne. Sa a ran kuma da kike yi kina yin shi ne da ana. Kuma duk abin da kika yi ibada kika yi. Idan kika sa wannan a ranki to ba za ki taɓa gajiya ba. Da fatan kun da abin da muka faɗa muku. Allah Ubangiji ya shirye mana. Mun gode ku ga Allah ya saka da alkhairi Hajiya mun gode. To ba ku ne da godiya. Mun gode Hajiya. Ba kuma ba Ka dai rike shi amana kai ma ka rike ta. kamar yadda na faɗa maka kenan. Ka ji Hajiya ma Fatima. Na gode. Mun bar ku lafiya. Mun gode. Ko bai da gida. Na manta ki ina fa. Uga wurin jada kuma. A bashi. Ni na san yadda yake. To shi ke. Zan jadda. Suleiman ba ya da sabon lamban kafa. San dai wala Hajiya tunda ne aure ya kamata wasu abubuwan a daina su. Nan ba dai wani abu ai ka samu ko? To ai. Yana bai daman kiɗin da tura zan ba. Okay. Man Aisha kina da waya kuma? Samun lambar ki. Sai kin ji ko? Yau ba na gode. Hajiya, sai mu tafi ko? Na san. Ba ga fito. To bar ka kuma mota. To shi kenan ba komai. Yanzu rashin ɗaya take har ya kai haka? To ai kaɗan ma kika ganin tunda baki da aiki sai dai ki ci ki sha ki kwanta ki katan kashi. Allah ya so abin ba daga gare ni ba. To daga waye? Ki shafa ki gani mana.
Ni ba take nake ba, ina yayana? Yana cikin aljihu. Haka ma za ki ce? To Allah ya taimake ki dan ina da abin yi daban da duk inda yake sai na shiga na nemo shi. Fito da ajifinka gaba ɗaya na gani. Wallahi ba kuɗin da na ɓoye iya su kenan na samu a yau. Kana ga zan yadda da kai ne? Saura a jifin gaban rigar ta. Ɗauko abin da yake cikin nan gani. Ba ma aljihu a jikin rigar. Mu ga lawurjan wandon naka. Har kuna ɓoye kuɗi a ciki. Ba ma lawurje. Ka je cikin ɗaki ka ɗauko abinci amma da ƙaramin kwano. Wallahi kar ka kuskura ka taɓa min nama. Dan a riga suke idan ka taɓa ni da kai a gidan nan. Hello. Oga Musa ne? A'a. Oga, na kwana. Lafiya ya gida? Lafiya ƙalau. Suleiman baya gida ne? Eh baya nan. Dama ina son yi wata magana ne. To oga, haka sa dai lafiya. A lafiya kalau, wallahi sai alkhairi. Yauwa, na gode. Amma yaushe ne gidan na kike dawo? Sai ƙarfe 10 na dare. Okay, to madalla sai an jima. Saboda a nan ne za ka gane cewa Real Madrid ba sa wata Wai kan na mana cewa Dubai Academy ne ba. Dubai Academy muka sama. mu kenan mu ne muka sa Real Madrid Academy. Wannan ba wasan dugoge ne. Wannan wasan dugoge ne ba. Kamar ina. Ba amma kai kafi hasana da yanzu wannan danganan da kai ina da wata bigin ne ma dan tsari amma kai kafi hasana wannan da kai Wannan halitta ta yi dan tsari sunan wani shi. Mara hijabi ga gele ne mutum. Lafiya malam?
Lafiya dama kin yada fosan ki ne. Okay, na gode kai madalla na gode. Yau da jakan nan ya faɗi yau da na shiga akuna. Me yasa kika faɗi haka yan mata? Wallahi tallahi kuɗin babana ne na ciro mishi a banki 100. Sai babu kuma yan mata. Madalla idan ba za ki damu ba menene sunan ki? Sunana Ziyada. To shikenan ba matsala na gode ni kuma sunana Mujahid. Madalla ko ki dan ban phone number ki don ka gaisa haka dai ko. To shi kenan ba matsala Ziyada, sai kin ji. Suleiman kana ina ne? To da Allah ka zo yanzu ina son ganin ka. Kai, Halima ne ma zai fiki sai da kuma ya rage da kan su. Kai da cikin ne. Assalamu alaikum. Assalamu. Haka iso? Amma ba da gida kuke. Ina fito daga gida ne da ofis. Amma fa kai kin. Na gode Hajiya. Ka zauna ma. Yanzu kana nufin daga gida kake? Daga gida nake zan je ofis. Daga gida kake? Daga gida nake lafiya ko Hajiya? Amma dai to ai me kenan Hajiya? A'a ba komai lafiya lokacin kawai. Sai an jima. Na gode.